A wannan darasin za mu gaya muku menene extension kana kuma za mu koya muku yacce za ku yi downloading da install ɗin kowane irin extension da kuke buƙata a cikin Visual Studio Code. Okay, mu tafi cikin bidiyon. Alright, so menene extension? Extension kamar wani tool ne wanda zai taimaka maku wajen rubuta code, kun fahimta, wanda zai rinka maku auto complete ko kuma ya rinka dai sauƙaƙe maku wajen amfani da text editor naku. Kamar yanzu misali Play Store za ku ga ai abin nan ne, store ne aka buɗe, app store ne wanda zai taimaka maka wajen downloading ɗin da irin wani application da kake buƙata don ka ji daɗin aiki da wayarka. So haka shi ma extension an ƙirƙire shi ne domin ya taimaka muku wajen rubuta code don ku ji daɗin aiki da kowane irin programming haka da sauransu, da kuma zai taimaka muku wajen running ɗin programming naku haka. Kun fahimta, zai sauƙaƙe muku da abubuwa daban-daban. Okay, so da za ka install ɗin shi, za ka buɗe text editor naku, bari in kulle homepage. Okay, sai ka taho saitin extensions ga su nan sai ka taɓa. Okay, so anan za ka yi searching ɗin extension ɗin da kake buƙata ka yi install. So ba kowane extension za ka zo ka yi downloading ba fa. So idan misali kana so ka rubuta maybe Python programming ne, so za ka rubuta Python sai ka sa pack. So pack yana fitowa da extension daban-daban, za ku ga shi na extension pack. Okay, so sai ka tauka install ɗin shi, za ku ga ya fito da extension guda 7. Kun fahimta wannan extension pack ɗin? Kun gane, idan kuma extension ƙwara ɗaya kake so ka yi downloading da install, so za ka iya searching ɗin shi. Amma idan kana so ka rubuta Python, so za ka zo ka install ɗin wannan extension ɗin kana kuma ba wai iya nan za ka tsaya ba, za ka buɗe terminal ɗinka. Okay, so za ka ce sudo apt install sai ka ce Python. Idan Python ne fa za ka yi, zan koya maku na yacce za ku yi kowane programming. Kun fahimta, na kowane irin programming akwai nashi. Za ka sa sudo apt install Python sai ka saka password naka. Okay, so sai dai mu saka Python 3. Bari mu danna enter. So ni already na yi downloading ɗin shi, na yi install. So za ka yi clear. Wannan na Python ne. Kun fahimta, idan kuma kana aiki da Windows, kana so ka yi downloading ɗin Python, za ka yi searching ɗin Python. So da zai gwada maka website ɗinsu ga su nan python.org. So za ka buɗe website ɗin. So da ka buɗe za ka taho saitin download ga shi nan. Kun fahimta, sai ka taɓa saitin download. So kana ma taɓa za ta gwada maka Windows ne, Mac ne, Android ne, ko kuma others platform ne. So Linux ita direct dama akwai nata waye-waye, kun fahimta. So in Windows ne za ka taɓa saitin Windows ga shi nan sai ka click. So direct zai kai ka inda za ka yi downloading, za ka ga na 64-bit ga na 32-bit. So za ka ɗauko ɗaya daga cikin wannan. Idan amma na baka shawara, wannan na san maybe computer ka babba ce, so ka ɗauko wannan. In dai ya yake computer ka ba mini ba ce ba, normal abin nan ne, so ka ɗauko wannan. Idan kuma kana aiki da Mac gashi nan za ka taho ka yi downloading ɗin na Mac. Idan kuma Linux ne, shine kawai za ka rubuta sudo apt install Python. Kun fahimta? So wannan shine na farko. Okay, so sai ka zo kawai kai install ɗin wannan extension pack ɗin, ko kuma kai searching ɗin kawai Python. Na gaya muku ba kowane extension za ka zo ka yi install ba fa. Kun fahimta, kawai nan za ka taho setting extension sai kai searching ɗin Python. Ba daidai ma na rubuta Python ɗin ba shi. Okay, gashi nan za ku ga extension marketplace. So za ku ga shi wannan extension ɗin zai taimaka muku duk inda duk sanda ku fara rubuta Python ya maku auto complete. Kun fahimta, za ku iya karantawa ga description ga sauran abubuwa dai abinda extension ɗin yake, ga features, ga logs, lokacin da aka yi updating, canja wani abu nashi da anan za ku gani. Kun fahimta, so wannan na masu Python ne. Okay, so wanda kuma za su yi JavaScript, za ka yi searching ɗin JavaScript. Okay, so anan za ta gwada maka JavaScript amma ka sa pack a gaba. So shine zai baka extension pack nasu. Ga JavaScript pack. Wannan za ku ga ya fito da extension guda 15. Ni already na yi install ɗin shi. Gashi nan anan za ka taho kai clicking install. So ni na yi install ɗin shi. In za ka yi on install, kawai za ka yi clicking ɗin on install ne gashi nan. Kun fahimta? So bari mu taɓa saitin wannan ku gani. Kun gani? Wannan gashi nan tana gwada mana install. Gashi nan shi wannan zai taimaka mana wajen duk sanda muka fara rubuta JavaScript ya mana auto complete da sauransu. So za ka tauka danna kan install nan. Kun fahimta? So idan za ka rubuta React, gashi nan wannan wani library ne na
JavaScript wanda yake taimakawa kun fahimta wajen front end development. So zan koya muku yacce za ku yi amfani da shi wanda suka yi register ɗin course ɗinmu na JavaScript. Zan koya muku complete yacce ake haɗa website da komai da komai ga Node.js haka da sauransu. So wannan na JavaScript ne kun fahimta. So in JavaScript za ka yi fa ba wai iya nan muka tsaya ba, akwai abin da sai ka yi install ɗinsu. Okay, so kai ba wai direct za ka ce sudo a Linux ba wai za ka zo ka ce sudo apt install JavaScript ba kun fahimta. So JavaScript ba wai software ba ce ba haka da sauransu. So ba direct za ka zo ka install ɗin shi ba, sai dai me akwai runtime environment na JavaScript wanda ya kamata ka ɗauko wato Node.js. Zan maku bayanin shi mun zo course ɗinmu na Node.js ko kuma JavaScript course ɗinmu. Okay, sai ka danna enter. Okay, so ni already na yi downloading ɗin shi. In kai downloading ɗin shi sai ka zo ka yi downloading ɗin npm sai ka danna enter. Okay, wato wannan Node package manager kenan. So sai ka yi install ɗinta. So idan kuma kana aiki da Windows kana so ka yi JavaScript front end da back end ko kuma front end ɗin ma, so dole sai ka yi install ɗin wannan. Za ka yi searching ɗin Node.js sai ka danna enter. So direct za ka ga website ɗinsu gashi nan sai ka taɓa, kana kuma za ka taho ka ce download sai ka ce npm wato Node package manager sai ka danna enter. So za ka ga website ɗinsu nan, amma dai ka fara install ɗin Node.js. Bari mu taɓa site. Okay, bari mu taɓa site website ɗin farkon nan. So gashi nan dai za su yi guiding ɗin ka yacce za ka yi install ɗin shi. Idan kana aiki da Mac ga command nan sun baka haka da sauransu. In kana aiki da Windows ga sunan za su yi koya maka yacce za ka yi komai da komai. So ni bana aiki da Windows, kai ma ban baka shawara ba ka samu ka install ɗin Linux in za ka yi kamar har ka yi web development, saboda Linux gaskiya ta ɗan fi sauƙi. Akwai script daban-daban wanda za su taimaka maka musamman wajen API haka da sauransu, amma Windows ɗin ma yana yi Mac lafiya lau. Okay, za ka yi clicking ɗin download a nan. Okay, so nan za ka yi selecting ɗin platform naka. Ni nan kun ga platform ɗin da nake aiki da shi ne, ina aiki da Linux ne, direct za ta yi mun selecting wato operating system kenan muna kiransu da platform. Okay, so nan za ka yi selecting ɗin, idan Windows ne za ka yi selecting ɗin Windows. So nan ba sai ka taɓa komai ba. Which npm in kana so ka ɗauko hada npm za ka taɓa setting shi. So za ka ga command nan ta baka, za ka buɗe PowerShell naka kun fahimta kamar cmd ne ko yy sai ka danna sai ka yi copy ɗin wannan command ɗin gashi nan. Hash ɗin na kakkuyi download ɗin shi, kakkuyi running ɗin shi saboda comment ne akai, ba zai running a jikin kwamfuta ka ba. Dai wanda kaga an samu hash ba zai running ba, comment ne. So wannan kawai za ka zo ka yi copy gaba ɗaya sai ka yi paste a cikin abin nan ɗinka. So in za ka install ɗin Node.js shi ma za ka buɗe PowerShell ɗinka sai ka yi running ɗin wannan. Idan kana aiki da Mac gashi nan ga yacce za ka yi downloading ɗin shi, za ka yi copy ɗin wannan gashi nan sai ka yi running ɗin wannan sai ka yi running ɗin wannan gashi nan. An sauƙaƙe ma kuma. Idan Linux ne already na koya maku yacce za ku yi a Linux. So gashi nan duk dai process ɗin ɗaya ne ma da na Linux haka da sauransu, but kawai ka taho ka bada sudo apt install yy sai ya fi maka sauƙi. So idan ka install ɗin shi za ka zo ka install ɗin za ka yi searching ɗin Node.js sai ka saka pack. So za ka ga extension pack na Node.js ga su nan, za ku ga wani nan za ka iya zuwa ka yi install ɗin shi. Za ka iya zuwa ka ɗauko wannan gashi nan Node extension pack. So za ka iya zuwa ka yi install ɗin shi. Ni za ku ƙwara ɗaya ne ma ko biyu wanda ban install ba, waye duk ga su nan. So haka ma za ka zo ka yi searching ɗin npm npm pack. So direct za ka taho ka yi install ɗin shi ma dai haka da sauransu, amma ƙara kawai ka yi searching ɗin JavaScript. Okay, so duk za ka ga extension na JavaScript. Ba duka za ka zo ka yi install ba fa, ɗaya ko ake install kun fahimta. So sai kuma live server wato live server ɗin nan muna amfani ne da ita a JavaScript. Tana taimaka mana wajen running ɗin website musamman ma in muna aiki da HTML CSS. So inda za ka yi aiki da HTML CSS JavaScript wajen rubuta front end, so za ta buɗe maka browser ne da ka yi canji tare za ka rinka ganin canjin a jiki kamar yacce kuka gani gashi nan kun gani. So haka take. So nan ga browser ɗinka, nan kuma ga abin nan server ce haka za ta yi ma running da komai da komai kamar irin su
Apache dai haka da sauransu, kun fahimta. So amma ita wannan extension ne na Visual Studio Code haka da sauransu. So idan kuma PHP ne kake so ka yi, zan koya muku yacce ake zan yi course game da PHP insha Allah kwanan nan, but zai ɗauki time saboda PHP akwai abubuwa da yawa akan shi, ba kamar JavaScript bane ba a koya faka a wuce. So in PHP ne zaka ce sudo apt install sai ka ce PHP sai ka danna enter. So direct za ta yi maka downloading da install ɗin PHP, zaka sa y sai ka danna enter. So direct za ta yi maka downloading ɗinta. Okay, so bari in jira ta gama download. Okay, so idan ka yi sacin PHP, so anan sai ka tauka sacin ɗin PHP sai ka saka pack. Zaka ga akwai extension pack na PHP, zaka ga akwai su Laravel ne da waye ga extension pack nan na PHP, za ku ga wanda ya creating ɗin shi nan. Okay, za ku ga ma wani extension pack ɗin nan. So duk wanda ka ga bai da extension da yawa, za ka iya skipping ɗin shi kai downloading ɗin mai extension da yawa, saboda kaka cika install ɗin extension. Wani lokaci in ka cika install ɗin extension da ka buɗe ta, za ka ga extension suna ta running. So kun ga kamar wannan yana fitowa da duk wasu abubuwa da kuke buƙata domin rubuta PHP ɗinku. Kun gani? Okay, so idan kuma JavaScript, idan kuma HTML ne, za ka yi searching ɗin HTML. Okay, so sai ka sa pack. So za ka zo kawai ka install ɗin su, gashi na HTML5 extension pack. Za ku gani already na yi install ɗin shi saboda ina yawan aiki da HTML. So wannan zai hito har da CSS da sauran abubuwa dai haka. So haka ma CSS za ka taukace CSS pack. So za ka ga tailwind ga waye duka ga sunan, za ka zo ka install ɗin extension ɗin da ya kamata ka yi install. So bari mu yi searching ɗin formatter. Okay, ga ta nan. So gashi nan CSS formatter za ka install ɗin ta, wannan ita ce za ta rinka gyara maka code ɗinka da ka rubuta haka da sauransu. Misali in ba ka yi indenting ɗinsu ba, direct za ta yi maka indenting ɗinsu haka. Za ku fahimci abin da nake nufi da indenting haka da sauransu. Okay, so zan maku bayani game da nesting da indenting a course ɗin na HTML haka da sauransu. Okay, so za ka iya searching ɗin prettier, popular extension ne da ka fara searching ɗin shi ma ina ga zai nuna maka gashi nan prettier, gashi nan code formatter, za ta tsara maka code ɗinka ta gyara maka shi. So ka tabbata ka yi install ɗinta haka da sauransu. Haka ma idan C++ ne, za ka tauka searching ɗin C++. So idan ka yi install ɗin extension na Python, za ku ga ya fito maka da duk wannan abubuwan run. Zan koya maku yacce za ku yi run ɗin Python code. Gashi nan za ku ga gashi nan code ɗina. So ni already na yi install ɗin shi gashi nan, kun fahimta. Za ka zo ka yi install ɗin shi in C++ ne. Haka ma in Java ne, za ka zo ka yi searching ɗin Java. Idan Bash ne, za ka zo ka yi searching ɗin Bash. Sai ka yi searching ɗin pack a gaba, wato kana so ka yi Bash script haka da sauransu, ko Bash shell, wato born again shell. So duk za ka zo ka yi install ɗinsu, ba wani wahala ba ne ba, duk abin da kake so kawai nan za ka zo ka yi install ɗinsu. Idan ka yi install ɗin extension ba ka buƙatar shi, za ka taho setting extension haka. So za ka yi searching ɗin extension ɗin da ka yi install wanda ba ka buƙatar shi, sai ka goge. Idan kuma team ne, kawai za ka yi searching ɗin team. Kun gani team ita da team ɗinka ba ɗaya ba ne ba, na sani. So za ka zo za ka ga akwai teams daban-daban nan. So idan kana so ka yi aiki da team ɗin da nake aiki, za ka yi searching ɗin August. Ga ta nan sai ka yi install ɗinta, gashi nan ma sun yi update. Bari in yi updating ɗin August ɗina. So kun ganta. So kai ma za ka zo ka yi install ɗin August ɗin. So in ka yi install, za mu taɓa setting restart. Gashi nan. So in kana so ka canza team, za ka shigo setting team ɗin, ko kuma ka taɓa setting file. Bari mu ga ina ma wajen canja team yake a wajen nan. Okay, bari mu taho nan sai mu taɓa setting team, sai mu ta yi ƙasa. So ban ga wajen okay, gashi nan color team. So a nan da ka yi sama ko kai ƙasa, team ɗin za ka ta canja. Ga wadda nake aiki da ita nan. So kun gani ga teams nan daban-daban za ka zaɓa. Okay, so bari in tafi wannan team ɗin, ko kuma in koma tawu. Okay, na fi jin daɗin team ita, ran tawu ɗin.
Okay, so haka ake install ɗin extension, haka kuma ake uninstall ɗin extension a cikin Visual Studio Code. Okay, so duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Allah taimaka.